alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Yau na zo muku da update dangane da waɗanda Sidra suke ɓacewa a cikin MetaMask. Za ku ga mutane da dama sun yi mining ɗin Sidra sun kai ta a MetaMask kuma sun neme ta sun rasa. To wannan bidiyo zai nuna maka yadda za ka dawo da Sidrarka da ka rasa a cikin MetaMask in dai ka aje bayananka kenan. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na to ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su masu ainihin amfana. Da farko ka riga da ka tura Sidrarka a MetaMask kai tsaye ko kuma ka riga da ka yi linkin na wallet ɗinka da MetaMask kamar yadda kuke gani. Wannan wallet ɗin na MetaMask ne wanda na yi linkin da shi a ainihin cikin Sidrata. Direct zan iya tura daga nan in nayi mining zan iya in da sa wannan wallet ɗin default a duk lokacin da suka yi nayi migrating wato nayi swapping su tura mu Sidrata ainihin a can. Da farko bara mu shiga cikin ainihin MetaMask tamu mu ga ainihin yadda za mu dawo da network Sidran mu ta dawo kai tsaye. Bayan ka shiga cikin MetaMask misali za su iya ainihin ce maka kai wannan ka sa passphrase. To abin da za ka yi shine ka shigar da passphrase ɗin da ka buɗe shi wannan MetaMask ɗin. Idan ka shiga da passphrase ɗin da ka ainihin buɗe MetaMask za ta buɗe ma kamar haka, za ka ga ba ka ga ainihin Sidrarka ba kamar yadda kuke gani babu Sidra a nan gurin. Ku lura da kyau za ku ga babu ainihin Sidra a nan. To abin da za ka yi kai tsaye nan shine abu ne mai sauƙi. Za ka zo daga nan gurin ga inda aka ce popular network za ka taɓa. Idan ka taɓa popular network ga inda aka ce custom sai ka taɓa custom. Idan ka taɓa custom kai tsaye dai abin da zan ce muku hanyar da ka bi kai adding network na Sidra a baya lokacin da za ka kawo Sidrai ko kuma lokacin da za ka yi creating network na Sidra a MetaMask shi za ka bi. Sai ka taɓa add network kamar yadda dai aka yi dai a baya. Za ka sa network name shine ake sawa Sidra, sai RPC ɗin nan za ka sa, sai chain ID, sai symbol ɗin da ake sawa. Chain ID ya fi komai muhimmanci sai kun kula. Bara in ainihin shigar da bayanan ku gani yadda abin yake. Yauwa kamar yadda kuke gani ga nan zan shigar da ainihin network na Sidra. Ga nan na aje bayanai bara ku gani nan gurin za ka iya rubuta Sidra ka bi a hankali Sidra kamar haka, sai chain kamar yadda kuke gani, sai suka ce RPC ɗin nan za ka shigar da ainihin bayanan sai ka taɓa a nan gurin kenan. Nan gurin ga nan bara in ainihin nuna muku shi yanda za ku gane kai tsaye. Yauwa nan gurin za ka zo sai ka yi clicking to sai ka shigar da ga bayanan nan gurin suka ce HTTPS ga nan sai ka sa wannan kamar yadda kuke gani, sai ka sa slash guda biyu slash sai ka sa node kamar yadda kuke gani, sai ka sa dot sidrachain.com kamar yadda kuke gani. Bari in yi copy, in ga na yi copy to sai ka sa slash sai ka dawo daga ƙasa sai ka ƙara adding wannan ne abin da ka sa. Kun gani sai ka zo ka ƙara mai nan gurin da slash ɗin kamar yadda kuke gani sai ka ce add. In ga na riga na yi adding wannan to sai shi wannan chain ID ɗin nan wannan ba shi bane ba. Bara in kwafo muku ainihin wancan ID ɗin nasu. Yauwa kun ga yadda za ku rubuta shi chain ID ɗin ga 97 sai 453 kun gani 97 453. Yauwa sai symbol ɗin nan abin da za ku rubuta shine
Sidra kamar yadda muka yi a baya. Sidra ga abinmu ya fito. Sai Block Explorer ɗin nan shi ma za mu yi adding. Abin da za mu yi adding shi ne HTTPS sai mu sa wannan, sai mu sa / sai mu yi wannan ga nan kuna gani, dot sidra chain. Bari mu ga cikakken bayanin .sidra chain. normal.sidrachain ne .com. .sidrachain.com. Kun gani? To abin da za ka yi shi ne ID ɗin shi ne dai dama sai ka danna ga nan ka gama Sidra komai yayi normal ka ce saving. Ka gani ga nan ka yi adding network. To abin da za ka yi nan shi ne yanzu ka riga da ka yi adding network. Kun gani? To sai ka yi cancel ka dawo za ka ga Sidra. Kun gani ga Sidra ta nan ta dawo ƙwaya 1.3 da wani abu. Kun ga Sidrar da ke a can wallet ɗita kenan. Ita na sa yanzu misali bari in koma muku Sidra ku gani. Yawwa. Za ku ga Sidra ta 1 da wani abu a kan wallet. Tana ma ina? Kun gani? Sidra 1 da wa'incan ɗigonnin shi ne dama a wannan wallet ɗin da yake na yi linkin tun kwanakin baya. To wannan haka za ku yi ku dawo da Sidrar ku. Wasu da sun ga sun mai da password sun sa password ɗinsu sun sa komai ba su ga Sidra ba sai su ce Sidrar su ta ɓace alhalin ba ɓacewa ta yi ba. To wannan hanyar za ku bi ku dawo da Sidrar ku idan kun ajiye ta a cikin MetaMask. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Ga mai buƙatar tambaya akan bidiyon da nake ɗorawa to ya shiga cikin Telegram ya yi searching ɗin Aminu Tech. Zai gani sai ya yi joining na group ɗina sai mun magana. Na gode. Mu haɗu a bidiyo na gaba.